Sarauci in ka ji gangami da labari duniya labari kai ba duniya bace labari abin da ke cikin ta shine labari to me aka tsara me aka shirya tabbas idan ba ku sani ba to ku sani an tsara an shirya tsaf fashakin kasaitaccen gagarumin mun taro taro i taro taro ne na daddade haddade kungiyar masu bada magungunan asali ta kasa tun lokacin sa da wani Ahmadu Gamci dan kwarai wato Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners yanzu kungiyar na farin cikin sanar da duk ilahirin ƴaƴanta na kasa na tarayyar Nigeria cewa tabbas za ta gudanar da babban taron ta na kasa wanda ba taba yin irin sa ba na farko a tarihi karkashin jagorancin hazikin shugaban kungiyar na kasa Dr. Kabir Muhammad na baro tira kin gidawa Allah ya bashi baiwa ilimi na sanin magunguna na asali kungiyar za ta gudanar da wannan babban taron ne a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba na shekara 2024 a NTI Kaduna dake babban titin Zaria zuwa Kaduna da misalin karfe 10 na safe wannan hamshakin taron zai amshi bakuncin manyan mutane daga ko ina a fafadin Najeriya suka hada da uban kungiyar mai alfarma sarki musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'ada Abubakar shugaban majalisar kolikan harkokin addinin musulunci ta kasa da mai girma hazikin gwamna na jihar Kaduna sanata Malam Ubasani da uban kasa mai martaba sarkin Zazzau ambassador Ahmanu Bamale CFR cikin manyan bakin da za su halarci wannan hamshakin taron sun hada da mai girma ministan lafiya Farfesa Alfati da mai girma kakakin majalisar wakili na tarayya Muhammad Tajuddin Abbas da uban kungiyar na arewacin Najeriya tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma ministan tsaro na Najeriya Alhaji Badar Abubakar shugaban dattawan arewa Farfesa Ango Abdullahi da sauran mashahuran manyan shugabannin kungiyoyin magungunan gargajiya daban-daban daga ko ina a fafadin Najeriya ciki har da makwabta irin su Niger da wasu nahiyoyi a Afrika Togo Mali da wasu sarakuna irin su sarkin Bori na kasa da kuma sarkin Aska na kasa sarkin Madora na kasa da sarkin Baka na kasa da sauran su duka wannan hamshakin kasaitaccen gagarumin taron na haddade da daddade kungiyar masu bada magungunan asali ta kasa kar ku manta taron zai gudana ne a ranar 30 ga watan Nuwamba na shekara 2024 da misalin karfe 10 na safe a NTI Kaduna sai kuma zo a yi da kula kadan kuma ku shaida aitwan girma miyan sanama tabbata karamci ne Allah ya ba da ikon zuwa a ni sanarwa daga sakataren kungiyar haddade da daddade kungiyar masu bada magungunan asali ta kasa Dr. Abu Hurairah Jawad